a shara na ya fito ya kana kwanshin ka ubanki Allah ya kama ki ubanki me kika zo yi nan da Allah ki hakuri tsatsai ya kin ga me kika zo yi nan da Allah ki hakuri ke kika za ke duk kashin nan ko Allah ubanki da kishi Allah ubanki da kishi babu wani hakuri ubanki da kina motsa ina buke ki wallahi Allah yana kai ki wajen mai gari a rado Allah yana kai ki wajen mai gari babu wani hakuri da zaki bani yar banza shige mu tafi yar banza kaji 27 babu ko daya wallahi kana motsa in shi ubanki kina motsa zan shi ubanki muje Allah ubanki za ki shi Allah kina motsa ina shi Allah kina motsa ina buge ki a radun Allah zan buge ki a radun Allah muje Allah yana ki kai na kake wajen mai da Allah ki haba isa ai abin da ya hana an buge ki jauro da ya kama barawo ya buge shi ya mutu Allah mai gari da ya kai hede maka yi asarar shanu dan Allah ka hakuri he na kai ki dan Allah ka hakuri fara dan Allah ka hakuri kai Allah zan buge ka Allah zan buge ka to yanzu kai Allah banda abinka kalle ka yanda kai shigar mutunci da hulanka da takalminka shiga mai kyau ni in ka kai ni haka ba hula ba takalmi ai ban girmama mai gari ba kuma fa kin yi gaskiya wallahi Allah zan baka minti 3 ki je ki dauko hula ki dauko takalmi ina nan ina jiran to Allah yana kai ki wajen mai gari to ki minti 3 na baki a radon Allah minti 3 na baki to ina nan ina jiran ki fa ki sauri ka je a cirin ka ce canu nawa ma gasata kaji 10 nawa ne babu a kaji 20 saura 3 Allah ba zan baka ba ka je ka dawo ina nan ayore a taruwa ba dan ta ba Arba Jauro me kake a nan gurin hindadu yawa ina barawar ki wanne barawon jakara ubangar kai na kama shi karadu Allah na kama shi hannu biyu kai amma Jauro kai namijin kokari fa Allah aradu Allah kai namijin kokari ya tardo yanzu ina yake ba da na tafi dan kai shi wajen mai gari sai barawo ya shai ni ina da fula da takalmi shi ba shi da fula ba shi da takalmi shi ne na she maza ya je ya ɗauko fula da takalmi ina nan yanzu shi nake jira saboda Allah kana nan ka he wai ka aika barawo ta tafi sai riga ta ɗebo takalmi kai kana nan Jauro saboda rai hankali aba Jauro Allah ko ina laifin ita barawon ta tsaya nan kai kuma ka koma ka ɗebo mai takalman shi da hulan ka kawo mai nan Jauro kuma fa kin yi gaskiya a radon Allah yanzu Jauro da ka bar shi koma shan wayo Allah na aiko da shi wahi na kama shi a radon Allah Jauro na ba abin da yake bata min rai Jauro sai wannan kazan nan nawa mai kwanhin ba mai kwanhin nan ba na san ya ɗebe shi wayo mu je da